yawa takin wakar yau dai naka sai naka gaba dai Kainuwa da shan nisan mana ado hanya da hankaka sai Musa Mustapha Kulas Alhaji Musa a kaza modirka gaba dai Kainuwa da shan Allah dan bakon biri kulelenka sai Musa Mustapha Kulas Allahu ne iya tone asirinka gaba dai Kainuwa da shan sanata sai Musa ka kwashe kayanka sai Musa Mustapha kuka da kuka yau manya maganin tsafi gaba dai Kainuwa da ga shan silwa yau sai mun cika niyar kofi sai Musa Mustapha gudun Musa Mustapha zan je da kai dabi gaba dai Kainuwa da shan nisan bani shiga cikin sha'anin yarbi sai Musa Mustapha mawakan gangan ayarin yunwa gaba dai Kainuwa a wulakanta ku koma ku dinga hargowa sai Musa Mustapha Musa ne sanata namu dan baiwa gaba dai Kainuwa da shan shan yardar Allahu mun bi san kowa sai Musa Mustapha APC duka mun san da kai kwararre ne gaba dai Kainuwa shi ko da shan wancan ko a cikin jam'iyyar kwararre ne sai Musa Mustapha ba dan yoba bane al'umma fa mun gane gaba dai Kainuwa kuma da bai shan kaunar yan yoba ne sananne ne sai Musa da Mustapha koma can garin ku da aka kore ka gaba dai Kainuwa da karshen shan ta sa yan yaran gari su jefe ka sai Musa na ji an ce Mustapha ma suna ta neman ka gaba dai Kainuwa a da hakan shan ka zo ne kai takara a jam'iyya sai Musa Mustapha an cire jin muka karya don uban taya gaba dai Kainuwa da shan al'umma ta ranar ramuwar gayya sai Musa Mustapha zan je gun gwamna mai wala kuban hanya shawara na kawo ma dan takarar kan Musa ne kyale dan agola dan kuka gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa Mustapha Kulas kai ne zaka zam sanatan zabe yau wata amsa gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa Mustapha Kulas kai ne zaka zam sanatan zan yau wata amsa gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa Mustapha Kulas kai ne zaka zam sanatan zabe yau wata amsa wallah maza na dan waka to kai ne wani mai bani gaba dai Kainuwa da shan Allah in ka so rabbana Allah da na yi sai a gano ni Musa Mustapha Kulas kai ninkin salatukan manzo dubai hazike na zamani gaba dai Kainuwa da shan Allah sanyo alihi sahabansa kaunar suna a mizani Musa Mustapha da Kulas rasu sanyo da sannatonmu na gobe musa shi maya hau sauni gaba dai Kainuwa da shan Allah a cikin jam'iyyar mu APC da mun kira da ya amsa gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa Mustapha Kulas kai ne zaka zam sanatan zabe yau wata amsa da kwariya a ta biyo gurbi zance na a kankan Musa ne gaba dai Kainuwa da shan Allah kai ne za ka gaji babanmu halin kuɗai da gaidamu ne Musa Mustapha Kulas to ka zan masannata an kare dan jam'iyyar mu kai ne gaba dai Kainuwa da shan Allah shi wancan dan gudun hijiran ku kyale shi nasa wasa ne Musa Mustapha Kulas su ko wanda ke yi waka na fuskanci nasa hauka ne gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa a batun canji in mun kai kuri mu ɗaukumsa gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa Mustapha Kulas kai ne zaka zam sanatan zabe yau wata amsa kai bako tafiya mana Allah wada rai da halinka gaba dai Kainuwa da shan Allah ta je kakanan naɗe gwamna kowa kar ya sha iska Musa Mustapha Kulas sai ƙarya kamar da kowar yaƙi komai da kai da 'ya'yanka gaba dai Kainuwa da shan Allah Musa a Mustapha za mu yi dattijan biri kulelenka Musa Mustapha Kulas shi hannun kamar rikon sanda da shi ne za ka kai duka gaba dai Kainuwa da shan Allah Allah albarkacin mu aikinka
sanata kawai Musa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Har inda za a kuɗayi to an taddo wulaƙanci. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Mawaƙa masu matattun zuciya ayarin muna wurci. Musa Mustapha Kulas. Sun kama ɗan gudun hijira kullum dai su nuna kazakanci. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Yau ni na gano rashin kishi abun ya zo da shashanci. Musa Mustapha Kulas. Mutumin nan iya tsane kuwa waka kwabi shi ku ta fadanci. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Sadiq medium na ce a'a Musa ne kawai amsa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Alhaji Buba Ayadi kwamandan gwamna na Buni ya bi ka. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Honorable Bukar ɗan Adamu Algon ciyaman yana yinka. Musa Mustapha Ga Kulas. wannan rabul Muhammad Lamido Musa ɗan Dubai naka. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Honorable Zanna Baba da Nani memba a yace ya bi ka. Musa Mustapha Kulas. Honorable ya jala komishina umana a fiesta ka. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Buharin Yobe shi mako ya bi ka. Musa Mustapha Kulas. Baba da na Buniyadi ya bi ka. Gaba dai kai nuwa da shan Da Allah. Abba Soso gaidan yana yinka. Musa Mustapha Kulas. Da Mustapha Kuti baba ne yin shakka. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Haruna bin Jafar yana yinka. Musa Mustapha Kulas. Umar Kalliyan Sifika. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Kakalan nan cikin mutanenka. Sanata na Hussein Musa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Kananan hukumomi na muguda bakwai suna kai ne. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Fulani iyo yabon ku daidai ne. Musa Mustapha Kulas. Kuti ba su ma a dukan Musa ne. Gaba dai kai nuwa da shan Da Allah. maturu na ce da masoya ne. Musa Mustapha Kulas. Darmawa gunka duk shaki kai ne. Gaba dai kai nuwa da shan Sare Allah. sun ce su nan ka bango ne. Musa Mustapha Kulas. Idan sun ce ba kai tsayayye ne. Gaba dai kai nuwa da shan Yinu Allah. sare sun rike kama ɗa ne. Musa Mustapha Kulas. Shi wancan ina garin nasu. Kakkaf sai aban amsa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Ita karya ba ta yin ɗa ba ta fure mun gane 'ya'yanmu. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Me ketar hana gwamnati aiki sai ka a tafi kabar mu. Musa Mustapha Kulas. Matasa a dole matsi ne ma don ka a bata goban mu. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Makamin da an kama za mu kwace kayan mu. Musa Mustapha Kulas. Sai ba dan jihar mu ne ba haka ya sa kake al'ummomin mu. Gaba dai kai nuwa da shan To Allah. yau sai mun warware shege da kowa ya gano sa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Sannu Musa Mustapha sanata yau da su wannan ka amshaki. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Har gwamna na yana da shaidar ka aiki sunan ka ne zaki. Musa Mustapha Kulas. Wancan shi ya bata gwamnati mu idan an yi rashin maki. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. San kai ne har ya fi karfinsa mai siffa kamar gunki. Musa Mustapha Kulas. Ya ce ya tsanni mawaka amma sai suka bi shi hankaki. Gaba dai kai nuwa da shan Musa shi Allah. ko mutum ne na al'umma, ku miƙe mu ce mai sa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Kowa yake ka Musa to
wannan ai babu shi bani. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Mutumin arziki a gaishe ka, iko na rabbani. Musa Mustapha Kulas. Sai kana mai jiran gado Musa sunan ka ne tsauni. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Ni dai ina ka ne tabbas, kowa ja ka ya ja ni. Musa Mustapha Kulas. Isa duk midiyan mawaƙin naka birnin Yoba an ji ni. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Wani tilasta mu waye 'ya'yanmu, mu kai agolacin karza. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau ba ta amsa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas. Kai ne za ka zam sanatan zane yau mata amsa. Gaba dai kai nuwa da shan Allah. Musa Mustapha Kulas.